Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Adam A Zango ya sake cirar tuta akan mawakan Arewa duba da yadda mawakan Arewa suke ta fito da sabon waƙoƙin su kowane na nuna ƙwarewarsa ta fanni daban-daban. Hakan yasa tun daga shekara ta 2010 lokacin da waƙoƙin Hausa hip hop suka fara karɓuwa a wuraren al'ummar Arewa. Hakan yasa kowane mawaƙi yake ta ƙoƙarin ganin al'ummar Arewa sun karɓi waƙoƙinsa kafin ya shiga kudancin ƙasar Najeriya. Mawaƙi Adam A Zango yana daga cikin mawaƙa manya-manya kuma sahun gaba a fannin waƙoƙin gambara wato hip hop. Hakan ta sa a duba na tsanaki da muka yi da jin rayuwar al'umma ya sa masana ko manazarta muka yi duba muka hango cewa waƙar Adam A Zango a shekarar 2020 ita ce waƙar ta fi kowace waƙa saurin shiga cikin al'ummar gari a ƙanƙanin lokaci. Waƙar Dabo-Dabo Adam A Zango tare da NT4 waƙa ce wadda a lokaci kankan ta shiga lungu da sako na arewacin Najeriya duba da waƙa take ta samun talan daga sassa daban-daban na duniya. Saboda haka kawai yanzu alƙaluma sun nuna mana cewa sama da mutum 100,000 ne suka yi challenge na wannan wakar tasa. Hakan ya sa masana suka yi nazari na ganin cewa babu mawaƙin da ya samu wannan dama kamar shi Adam A Zango a cikin wannan shekaru 10. Hakan ya sa ya zama lamba 1 na mawaƙin da ya fi tarin masoya masu sauraron waƙoƙi a arewa. Na biyu shine Ice Prince Zamani. Ice mawaƙi ne gagariman da ku da arewa suna iya jin waƙoƙinsa, amma abin da ya sa ya zama na biyu shine arewacin Najeriya waƙarsa bata kaiwa lungu da saƙuna kamar yadda waƙar Adam A Zango take shiga. Ice Prince ya yi waƙoƙi sosai, wannan kuma ya samu mabiya sosai da sosai a sabuwar waƙarsa mai suna Tattabara, inda kusan mabiya sama da 80,000 ne suka yi challenge na waƙar. Wannan waƙar ta shiga bakin Hausawa kuma ta samu masu sauraro sosai. Na uku shine DJ AB. DJ Abba mawaƙi ne na arewacin Najeriya wanda ya shigo da sabbin tsarika a waƙoƙinsa, inda group ɗinsu shine YNS suka yi waƙar da son samu ne. Wannan waƙar ta shiga duk inda ake so ta shiga kuma sun yi nasara, sun samu aƙalla sama da mutum 50,000 sun yi challenge wanda masoyin suka yi musu. Na hudu kuma shine Moral da waƙarsa ta hannu ɗaya a sama ta samu challenge na mutum 45,000. Na biyar shine Ali Isa da waƙarsa Talab ta samu challenge na mutum 40,000. Na shida shine Classic da waƙarsa ta gargajiya ta samu challenge na mutum 20,000. Hakan ya sa muka zaɓi jarumi Adam A Zango domin shi ne samu challenge sama da mutum 100,000 kuma ɗan ƙanƙanin lokaci waƙar shi ta Dabo-Dabo tare da mawaƙi NT4 na garin Ghana. Domin kasancewa da shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood a sashen labaran Kannywood, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin kasancewa da tashar a koda yaushe. AMD TV Hausa ta kuci.